Faruk Ashifar ne. Amarya ki daina kuka, ni yau lokacin ki yayi. Ki buɗe idan ki kema, ki gane yau kin ka ƙara girma. Da sunan ka zani fara Allah, kafin na furta komi. Ka yi min lamini ya ilahi, sannan ka bani gaimi. Cikin lokutan ka ne yau na sami ikon da ka a turmi. Ya Allah ka tallafa mini, ka bani dama ni ma na dama. Lissafin ka na gane nawa ko guda ne ya zo a farko. Ta nan ne na gane shi ra'ayi yakan sa a dama koko. Ashe lokaci yana nan, dan haka sakon da zana aiko batu ne na zuciya, shi yasa abin yayi kama da kurma. Komai na da lokaci, barista Haulat ki daina kuka. Lokacin ki yayi, share hawayen ki min ya barka. A yau kin riga da kin kai, ka kai su gun ki zani mika. Misalin da zani bayar akan ki Haulat yana da girma. Lokacin ki yayi. Mutuncin ki da gidan ki Hawa'u, aure yana da daɗi. Ki zauna kiraya sunna, dan duniyar nan tana da faɗi. Hakuri zaki sa a ranki, ki toshe kunne ga masu kauɗi. Ki rinse idan ki kema, ki kau da kaina ki banda gulma. Lokacin ga ya zo, dan Allah ki daina kuka, maki hakan kansa zama kozo. Ki kwantar da hankalin ki, Allah shine ya baki gwarzo. Ki zauna da ke da shi, al'amarin so yana da girma. Ki gode ma Rabbana, Hawa'u kina da kirki. Haulat kin yi katarin samun ɗabi'a a rayuwarki. Ta nan ne na samu damar da zani yo baitika gare ki. Ga waƙar bikin ki nayi, tunda a yau kin ka ƙara girma. Ki kyale maganganun mutane, ki ɗaura ɗan ba. Ni ma kin ga na zamo shaida a gare ki, ko ban faɗa ba. Ai Allah yana gani, ni ban ga abin da baki da shi ba. Kina kan sahun gaba, baki da aibi ko a cikin al'umma. Faruk ni nake yaban ki Hawa'u, barista Haulat. A bayan bikin ki zan zo gida mu gaisa, ki bani donut. Jinjina ta kare ki Allah cikin Romeo da Juliet. Faruk bani jinki nima.